To ta cikin shirin yau duba na tsanaki zamu yi dangane da kasuwar cinikai 'yan wasa da aka bude a farkon watan Janairu nan da muke ciki, inda a cikin shirin namu za ku ji cewa dan wasa Jadon Sancho zai koma kungiyar kwallon kafa ta Borussia Dortmund mai fafatawa a gasar Bundesliga kasar Germany bayan gaza daidaitawa da mai zuwa Erik ten Hag na Manchester United, yayin da dan wasa Pape Sarr na Senegal ya tsawaita yarjejeniyar zama da kungiyar kwallon kafa ta Tottenham a zuwa shekarar 2030, yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Newcastle na nazari kan daukar dan wasan Manchester City wato Calvin Phillips. An bayyana cewa dan wasan gaba na Manchester United wato Jadon Sancho na shirin komawa tsohuwar kungiyarsa ta Borussia Dortmund da ke Jamus a matsayin aro a cikin wannan kaka bayan bude kasuwar musa 'yan wasa ta watan Janairu nan da muke ciki. Ana dai ci gaba da samun takun saka tsakanin dan wasa Jadon Sancho da kuma mai zuwa Erik ten Hag bayan da dan wasan na Ingila mai shekara 23 ya ki amincewa da baiwa mai zuwa hakuri game da wani sako da ya wallafa a shafin sa na sada zumunta. Tun da farko dai mai zuwa Erik ten Hag ya yi ikirarin cewa dan wasa Jadon Sancho ne dalilin rashin nasarar Manchester